Me ya haɗa ki da waɗannan mazaje guda uku? Na je wajen su ne zan karɓi ɗariƙa. Sai aka yi Suka bani suka ce sai an sadu da mace ake samun karɓuwa. ake samun Karɓuwa. a ɗariƙar? Eh. Aha. Sai aka yi Sai tun ba amince musu ba na amince. dawa kika amincewa? Ga su nan? Dawaye kin san sunayensu? Da Tukur. Ina Tukur? Dawa kuma? Da Rufa'i. Ina Rufa'i? Aha. Abubakar. Ina Abu gani. Ina mai gidanki yake? Mai gidana? Da nan ya yi tafiya. Tun yaushe ya tafi? Don watan jiya ne. Watan jiya. A gidanki yanzu rabanki da shi ya fi shekara guda haka ne? Ai ya dawo. Yaushe ya dawo? Bayan wannan al'amarin ya faru ya dawo to sai ya Ai shi koma. ne na ce kafin al'amarin ya faru. Shekarar shi guda bai dawo. Bai dawo ba. Ya tafi ya bar ki lafiya lau. Ya zo ya tarar da ke da yarinya ɗan wata hudu haka ne? Ya shi ce? A'a. Wata na suwaye, tawaye. Ga sunan ni dai da sun ya haɗa tarayya. Yanzu ke kina ganin cewa abin da kika yi yayi daidai? Ani dai Cewa idan za a karbi dariƙa sai an sadu da mace. abin da su kawai dai tsautsaya kaddara kawai ta afka ni kuma na amince saboda ni gaskiya ban taɓa saduwa da wani ɗan namiji ba. Sai da su. In ba mijina ba ne su. Malama wace irin dariƙa ce kike zaki? Ya isa haka. Da Allah ka bari. Tukurwa. Dan azumi. Azumi. A ina kake da zama? A dan unguwar dan talle. Unguwar ɗan talle. Kuma gobar ina. Dan ja. Sai kuma fa? Abubakar. Abubakar wa? A Yahuda. Yahuza. A ina? Unguwar dan talle. Kai fa? Rufai Salisu. Rufai Salisu. Salisu. A ina kake kai ma? Unguwar dan talle. Dan Abubakar. karamin kuma dan jari kurkan. Abubakar. Na? Kai mana bayani. To mu dai muna zikiri muna wazifa. Yawwa tun da dadewa muna yi da mu da ni da dan uwanta da saura wayanda muke al'amuran mu. An ce suna